Hi guys and welcome back to my channel. So in today's video zan nuna muku step by step yadda na yi wani challenge a inda na mai da dala 100 zuwa dala 1000 wanda cikin kwana uku, wanda kuma a wannan bidiyon like kuma ce kwana 4. So kuma a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ka yi, like ba lallai sai dala 1000 ba, even idan dala 3 kake da shi yadda za ka yi wato za ka yi challenge, kun gane, ta yadda za ka iya mai da shi dala 20, like dala 50, dala 100, like komai yanayin jarin da kake da shi. So zan nuna muku step by step wani strategy da nake aiki da shi, like yana na yi wannan challenge din and then na yi mai da wannan kuɗin zuwa wannan adadin. So kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon in nuna muku step by step yadda na yi. Amma kafin nan kar ku manta da subscribe ma channel din nan, ku like ma bidiyon nan, sa'annan ku share din shi. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na shigo cikin account ɗina, wanda for now za ku ga gashi nan, like bari na yi refresh na shi so that ku sake gani, like kun gani. So dala 1000 har da 100 har da 47 ma, as you can see, kamar yadda kuke gani, wanda ya kama miliyan 1 da wani abu kenan. Okay, so a wannan bidiyon zan nuna muku step by step like strategy da nake aiki da shi ko kuma na amfani da shi, wanda kai ma idan dai kai aiki da shi insha Allah like za ka yi making wannan adadin. Okay, so kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, abu na farko za mu fara yi, za ka zo nan bottom ɗin da aka saka deposit. So za ka zo ka yi deposit. So I know like akwai inda suke samun issue wajen siyan dala ko kuma makamancin wannan. So wannan site din ba ku manta ba, za ma na ce muku sun yi update ta yanda yanzu za ka iya amfani da naira namu na Nigeria. Okay, so after ka gama deposit, so like yanzu za mu dawo, idan na dawo wajen home kamar yadda kuke gani. So after idan muka dawo nan, a nan wajen kar ku manta akwai calculator da suke da shi, so wanda za ka iya amfani da wannan calculator din wajen samun compensation. Wato idan kai trade sai kai loss na kuɗinka, so za su baka compensation, amma make sure sai kai amfani da wannan calculator din. So for now kamar yanzu idan ka zo yanda za ka yi amfani da wannan calculator din, a nan za ka rubuta capital da kake da shi, kun gane, kuɗinka. So like in $20 ne ma, in 50 ne, in 100 ne. So kun gana kamar mace mai 1000. So zan nan na calculate. So idan na calculate, so gashi nan wannan 3 stage din, gashi nan trade na farko zan shiga da 0.9, trade na biyu zan shiga da $2, trade na uku $6, trade na hudu $15 kamar. So make sure zan bi wannan stage din. So duka idan na bi wannan stage din na yi loss, dan yi magana mai agent din su, wanda zan muku dropping handle na agent din su. So za ka iya magana, za a baka compensation, wato za a dawo maka da kuɗinka, amma ba duka ba, za a dawo maka kamar da 70 zuwa 80% na kuɗinka, kun gane. So make sure like za ka iya amfani da wannan. Ga wajen invitation, coffee trading, ga wajen simulation din nan. So in ba ku manta ba, a videos din da suka wuce na muku bayanin yadda wannan simulation din yake. So waɗannan ga wanda ba su da capital, kun gane, za ka iya zuwa wannan simulation din. So idan ka zo za ka yi trade, za su baka demo account mai dala 20,000 a ciki. So za ka ta trade a ciki, kun ga kamar yanzu da ganawa ma za ku ga kuɗin a sama ya dawo 19,000 da wani abu. So za ka ta trade, za ka mai da shi stage, kun gane. Idan ka mai da shi yanzu yanda suka baka, idan ka mai da shi I think $30 ne, za su baka kyautan TRX. Idan ka yi gaba har a zo matakin da za ka ci iPhone 17 Pro Max, wanda idan ko su baka wayan ko kuma su yi maka deposit na kuɗi a cikin account ɗinka na daidai kuɗin wannan wayan, idan ya so za ka iya withdraw na kuɗin in ka ga dama ka siyi wayan, ko kuma dai kai di yanda za ka da shi, you know. Okay, so kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, like bari mu shiga. Kafin nan ga nan wajen kuma tax, ga wasu tax nan. So za ka so make sure waɗannan tax ɗin like duk bonuses ne kawai za ka samu. So idan kai sabon user ne a cikin wannan platform ɗin, so idan ka zo waɗannan za ka yi completing waɗannan tax ɗin. So idan kai completing ɗin su, akwai bonuses da za su baka, you know, akwai bonuses da za su baka. Okay, so yanzu kai tsaye za mu zo nan bottom ɗin, wannan ɗan alaman da kuka ga red and green ɗin. So idan muka yi clicking akan shi, so kamar yadda kuke gani a nan wajen, a nan ne za ka na trade ɗin. Okay, and then kar ku manta akwai signal group da suke da shi kamar yadda kuke gani. So za ka iya aiki da signal group ɗinsu, and then da kuma ka iya amfani da normal strategy da kake like idan ka iya. So ni ba ko da yaushe nake amfani da signal group nasu ba, but amma signal ɗinsu ma is okay. Okay, so ni yanzu kamar yadda na faɗa muku, zan nuna muku strategy da na yi aiki da shi, like na making wannan kuɗin. Okay, so da farko like bari na yi refresh saboda
like bar na yi refresh so that na so zan muku explaining wani abu ne. Okay, so da farko abin da nake yi idan na shigo, abin da nake yi like nakan yi understanding yanayin yanda waɗannan colors ɗin suke tafiya. For now za ku ga yanzu idan muka danna ga wani waje da aka rubuta period nan kamar yadda kuke gani an saka arrow, so in muka yi clicking akan shi, so a nan wajen like za ku ga yanayin yanda candle ɗin suke tafiya ko kuma ce yanda colors ɗin suke tafiya. Kun ga yanzu gashi nan wannan like idan muka ɗan yi baya, in muka yi baya za mu ga kamar yanzu for now daga nan wajen kun ga da ya bada red thread guda uku a jere, ya bada red guda uku ko, sai ya zo ya bada green like sai ya canja pattern ne. Inda za mu duba tun daga ƙasa za mu ga ba haka yake tafiya ba, kun gane, za mu ga ba haka yake tafiya ba. Okay, ko kuma bari yauwa misali ba daga nan kun ga da ya bada daga nan wajen ya dawo wani tafiya, da ya bada red ja ɗaya sai ya bada green biyu, ya bada ja ɗaya, so a nan wajen kun ga ya sake canja pattern, yanzu ya bada green guda uku a jere, kun gane. So abin yi kana dan wannan saboda yana pattern din yana saurin canjawa, but amma da mu in kai understanding din sa na faɗa muku like da ga babu wani matsala. Okay, bari in na dawo ta nan yanda kuke ganin shi a jere yanzu for example kun ga yanzu ya bada green guda 4 a jere ko, so yanzu me ya kamata mi, yanzu abin da ya kamata mi tsayawa za ka yi ka samu confirmation. Menene confirmation ɗinka? Maybe yanzu zai iya dakatawa yanzu daga bada green guda 4 nan sai kuma ya bada ja guda 4, kun gane, but amma ba za ka yi gaggawa ba. Kun ga abin da nake faɗa muku yanzu kun ga ya dawo yana bada ja, so yanzu me za mu yi a nan wajen, yanzu ba zan yi rush in ci direct zan shiga trade ba, zan jira yanzu next trade idan ya bayar akan green ya bayar da ja, so ina da idan yanzu next trade ya bayar ya sauka akan ja, so ya bani confirmation na cewa zai iya bada ja din nan shi ma guda 4 kafin ne ya sake zuwa ya sake bada green. So a wannan lokacin ne amfani da wannan daman sai na shiga trade. So irin wannan lokacin ne kuma nakan yi amfani da shi ne idan na samu set of mai kyau. Ba na yin trade da yawa, amma idan na samu set of mai kyau sai in dan shiga da kuɗi mai yawa, ta yanda irin trade ɗaya biyu idan na yi is okay, za ku ga lokaci guda kuɗin ya yi yawa. Maimakon yanzu in zo ina ta rashin damuwa na kawai kowane kala in shiga, a'a sai na yi na jira shi ya bani confirmation. Kun ga yanzu ban tsaya na ce da na yi rashin maybe da na yi loss, ko kuma yanzu yanda ya bada kawai in ce zan je in shiga akan ja din nan. Yawwa, so kun ga yanzu gashi na ya sauka akan ja har guda biyu. Yanzu me zan yi? Zan iya ce okay, so next trade bari na shiga akan ja, kun gane. So bismillah, zan ce next trade zan shiga akan ja, yanzu zan shiga da $100 misali ba, kuna fahimta. So like anyway dai idan ya yanzu next trade zai iya sauka akan jan nan, ta yanda kun ga ya bada green guda 4, dai bada ja 4, ya sake bada daga nan maybe ya sake ya canja pattern ya dawo bada green 2 ja 2, ko kuma ya dawo bada green 5 ja 5, ko kuma ja 5 green 5, kun gane. Pattern din like yana caccanjawa ne. Yanzu bari mu ga wannan maybe like ko kuma daga nan pattern din ya canja, I don't know, but amma idan na samu haka dawo ga yakan yi wuya, kun gane, irin yana wuya kuma ba hakan zai ci gaba da tafiya ba. Bari mu jira shi ku ga, so bari mu jira shi ku ga. Wow, you see ba abin ba magic ba ne, you know. Kun ga gashi nan na yi win akan, so yanzu ina da wannan akan cewa yanzu next trade ma zai iya sauka akan ja. Yanzu me zan yi? So kun ga yanzu trade na gaba kuma yanzu ba ni da irin wannan confirmation akan sa, irin guarantee irin 100% na cewa zai sauka akan wannan. So da haka zan rage kuɗin da na shiga da shi. Kun ga yanzu na shiga da dala 100 na samu dala wajen 90 da wani abu. So yanzu next trade zan ce okay, so yanzu kuma maimakon yanzu in ce zan shiga da kuɗi mai yawa, yanzu kuma da 45 ɗin nan kawai zan shiga. So a nan ma akwai waɗanda suke samun matsala. Yanzu mutum da wani ne yanda ya ga kan nan next trade sai ya ce zai shiga ai da kuɗi mai yawa, kun gane. Next trade sai ya ce so ai bari ya shiga da kuɗi kaza. So irin wannan sai ga kayi loss na wannan kuɗin. But amma kun ga yanzu ban shiga da, saboda in samu na yi secure na wannan profit da na samu. So kun gani like you see ba,
so ya canja pattern din, ya canja. Yanzu kun ga na a ce na ɗauki dala 200 na shiga da shi, da na yi loss in support, amma kasancewa ban yi haka ba, kuɗin da na yi loss din yanzu kaɗan ne. So yanzu me zan yi a nan wajen? So yanzu zan sake jira samu confirmation. Menene confirmation ɗina na gaba? Yanzu maybe ya canja pattern ɗin, ya dawo ba da green red guda uku, maybe green ma yanzu zai bayar guda uku. So yanzu me zan yi? Yanzu zan jira in ga next trade akan me zai sauka. Idan ya sauka akan green, so next trade da zai yi, zan yi placing akan green. Kun gane? Zan yi placing akan green. Okay, so yanzu bari mu jira shi wannan trade ɗin ya gama, next sai mu ga akan me za mu shiga idan muka samu confirmation. Okay, so komai yana so ya kasance kana jiran confirmation. Idan ka samu confirmation mai kyau, sai ka yi amfani da damanka. Okay, like ba. So bari mu jira shi mu ga. Bari mu jira shi. You see ba? So kun ga yanzu zan iya ce so zan yi placing trade ɗina akan green. So da nawa zan shiga? Like bari na sake shiga da $100. Bari na yi kasada. To bari na sake shiga da $100 kamar yadda kuke gani. So even yanzu idan da zan yi loss na wannan $100 ɗin, kwata-kwata loss ɗin da na yi kaɗan ne. Kun gani har yanzu kuɗi ne ya dawo dala 99. Kun gane? A dala 997, sorry. So kun ga still da irin loss ɗin kaɗan ne, tunda da dala 1000 da nawa, so da 140 ko? So like dai bari mu gani. So the more dai na ɗan yi trade 1, 2, 3 na samu abin da nake so, kawai sai na haƙura da trade a wannan lokacin, sai kuma wani lokaci ko kuma washe gari. Kun gane? So yawan yin trade ma like yakan jawo mutum ya yi loss na wannan mafa kuɗin shi. You see ba? So kun gani like kun ga yanzu ya ba da red guda uku, yanzu sai ba da green guda uku. So yanzu ina expecting next dai dawo ba da red ko kuma ya sake canja pattern din. You know? So sai ka ɗan idan kai understanding wannan, za ku ga abin ya zama maka is better. Kun ga yanzu na yi trade guda biyu, na yi loss. Amma duka trade din idan ku duba, kowanne na kan zauna na jira confirmation mai kyau. So idan dai ka karanci yadda waɗannan pattern din suke tafiya, abin za ka ga ya zama maka is very simple. Kun ga yanzu dai yanda nake amfani da shi, kowanne idan ya zo kan wannan sai na jira shi. Ba damuwa na bane sai na yi trade 2 ko na yi trade 3 a lokaci, ko na yi trade da yawa. A'a, amma in samu trade ɗaya mai kyau ma is okay. Kun gane? Yanzu inda zan yi missing trade guda 10 ni bai dame ni ba, amma in dai da za ka samu guda ɗaya mai kyau ko guda 1 zuwa 2, 3 masu kyau is okay. Za ka ga so na kan yi amfani da wannan damar sai in ɗan shiga da kuɗi mai yawa. You see ba? So wannan shine like yanda nake amfani da wannan strategy ɗin, kuma yana aiki sosai. Kamar kun ga yanzu like dan shigowa na, kun ga yanzu gashi nan kuɗi na ya dawo nawa. Na samu daga shigowa before na ending bidiyon nan, gashi nan na samu riban wajen dala 150. Kun dama dala 1040 ne a account ɗin shigowa na. So kun ga yanzu ya dawo dala 1000 da wajen 200. Okay, so make sure kuma za ka iya aiki da signal group nasu, shi ma yana da kyau. Suna ɗan dropping signal masu kyau. But amma idan kai understanding wancan strategy ɗin, za ka ga ba za ma kana iya amfani da signal group ɗinsu ba. Kai da kanka za ka na yin trade. Kun ga yanzu an na gama trade, like ban yi amfani da signal ɗin da suke bayarwa a cikin group ɗin nan ba. Just kawai ina trade ɗina ne ta hanyar amfani da wannan strategy ɗin. You know? So ga waɗanda ba su da jari kuma kar ku manta, kamar yana da faɗa muku wannan simulation ɗin za ka iya aiki da shi. So guys, idan kun ji daɗin bidiyon, kar ku manta da subscribe ma wannan channel ɗin, ku like ma bidiyon nan, sa'annan ku share ɗin shi, and then kar ku manta da join na free signal group namu, group namu na Telegram da kuma na WhatsApp. Link ɗinsu yana description na bidiyon nan. So idan ma kana da wani tambaya za ka same ni, ina nan ko da yaushe a cikin group ɗinmu available, za ka iya